رمضان أتى والقلب هفا في حب القادم قد شغفا. رمضان أتى والقلب هفا في حب القادم قد شغفا. حسكن مسلمتي دارد شيخ عبد الواب عبد الله شيرين حسكن مسلمتي شيرين إذا زي دنجا أم سفتو إندس كشاف أزم رمضان إذا كم أيكين أجي أتاتي تنا دتكي كم أنا بنت أزم إن شكرر دتغباتا دا كم أزم يا كاراتو شنزات يتشير وا كم za ta rama ni ba cewa shi da ta gama shi ta yi saboda dole shi zo ta yi ramuwan duka aka shi din aliya fada mai ciki ko mai sharwa dole ne su rama wannan fatawan da malamin Bashir Albani ya dauka maganar Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi ibn Umar cewa mai ciki ko mai sharwa su yi ciyarwa wanda shi din aliya saba masu to wasu malamai da suna ganin cewa kuma Bashir Albani da ya fada almajiransa cewa ba wanda ya saba masu an saba masu shi din aliya saba masu kuma su ma yanda Imam Malik ya faɗa mai ciki ko mai sharwa ai rashin lafiya ne saboda haka ramu azin yake kuma Allah ya nuna cewa fa man kana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayyamin ukhra dole ne a saurare wani watanni tabiya wannan shine mafi ringaye magana da bincike ne shi malamin mu Shehu Albani ya yi na gan cewa Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi ibn Umar sun fatawa ba wanda ya saba masa sahabbai kuma Shehu Ali ya fa fatawa da sauran sahabbai sun saba masa saboda haka Imam Malik abinda Imam Malik ya faɗa shine daidai abinda kan cewa mai ciki ko mai mara ciki ko mai sharwa su kirga suna daga cikin mara lafiya wannan shine rajin kauli na shin dai zai ringa zuwa muku tare da babban malamin mu Sheikh Abdul Wahhab Abdullah Imam Ahlus Sunna wal Jamaa a karo na farko shin zai fara zuwa muku ranar 1 ga watan Ramadana na wannan shekara kuma zai dinga zuwa a kullum inda malam zai dinga amsa tambaya guda 1 a kowace rana an kawata wannan shiri da abubuwa da dama wanda mutane za su amfana da shi hasken musulunci shirye da cibiyar yada addinin musulunci ta Bimbaz Foundation ta dauki nauyin kawo muku mai gabatarwa Bashir journalist Sharfaɗi Kano za ku iya aika da sakon tambayoyin ku cikin wannan shiri ta hanyoyi kamar haka www.facebook.com/haskenmusulunci55 ko kuma www.facebook.com/sheikhabdulwahhababdallah ko kuma www.facebook.com/bimbazfoundation ko ku aika sakon ta email bimbazfoundation@gmail.com ko ta lambar waya kamar haka 0807-5-5-7-4-1. Haka kuma za ku iya samun wannan shiri a kowace rana a shafuka kamar haka www.duniyarmusulunci.com da waɗancan shafuka na aikewa da saƙonni ko kuma tazauran Bimbaz na WhatsApp ta hanyar aikewa da saƙon neman shiga zauren ta waɗannan lambobi kamar haka 0809-981-0626 ko kuma 0703-588-1518 hasken musulunci shiri domin amfanuwar musulmai adzambu azimun tawqana faltuf ya rabbal kauni bina adzambu azimun tawqana faltuf ya rabbal kauni bina fi shahrika hadha maw'iluna man ghayruka ya ramadan lana fi shahrika hadha maw'iluna man ghayruka ya ramadan lana ramadan ata wal qalbu hafa fi hubbil qadim qad shughifa ramadan ata قلبها في حب